duk abinda mutum yake so ya tsirar da alkhairi to waje mai kyau ake nema. Saboda haka idan gona ce sai a dubi gonar da bata mutu ba, gonar da take raye, saboda za a samu nagartaccen amfani a wajen da ya mutu idan mutum ya je ya noma sai ya yi asara. Da yawa mutane sukan damu sukan nace wajen neman iri da za su shuka a gonansu. Kowa ya yarda idan zai yi noma ba kasuwa kawai zai je ya sayi wake ko gyada ko masara ya je ya shuka ba, yana bukatar iri mai kyau kafin ya shuka. Amma galibi ba su damu da 'ya'yan da za su haifa su nemi iri mai kyau ba. Idan akwai abin da ya fi komai muhimmanci wajen neman iri mai kyau, to matar da za ka aura shi ya fi dacewa ka ba da dukkan ƙoƙarinka wajen samar da iri mai kyau ta wannan wajen. Iri mai kyau da za ki samar makanki shine uban 'ya'yanki, sassanka za a ƙera maka 'ya'yanka da shi. Saboda ka ya yarda iri zai tafi gidan gona domin a bashi mai kyau, amma matar da za ta haifa mar 'ya'ya zai iya samu a kwalta ya ɗiba. Haka ne. Daga ran da ka je ka share gonarka ka samu gurɓataccen iri ka je ka shuke gonan, to daga ranar ka fara kirga asara. Idan har iri na masara na da rana, iri na gero, wake ko gyada, to ina iri zurriyar da kake fatar su ne kashin bayan rayuwarka. To haka wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih, haka zuciya mai kyau tsarkakekkiya takan haifar da dukkan abin da za ta tsirar mai kyau mai albarka. Shi yasa annabi ya ce akwai wata tsoka a jikin ɗan adam idan ta gurɓace to dukkan sassan jiki ya gurɓace, idan ta kyautata dukkan jiki ya kyautata. To yau za mu tashi a farkon aya ta 59, ƙissar annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Daga annabi Nuhu alaihi salatu wassalam insha Allah za mu shiga annabi Salihu, annabi Hudu, daga annabi Hudu annabi Salihu, annabi Shu'aibu, annabi Lutu, haka dai waɗannan manzanni su annabi Musa duka za mu biyo kansu insha Allah. Yana daga cikin alkhairi mai yawa da yawa cikin musulmai ya subce musu shine kyakkyawar fahimta wa kissoshin annabawa da manzannin Allah. Allah ba zai ba mu kissoshin waɗannan annabawa da waɗannan al'ummomi da suka shuɗe a matsayin labari ba kawai domin ya wuce. To abin da ya subce mana da yawa shine idan ana karanta kissoshin mukan ɗauke shi a matsayin labari ne kawai, ba muna ɗaukar izinin da yake cikin kissoshin ba ne. Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Allah ya ce hakika ya kasance cikin kissoshin waɗannan annabawa da al'ummominsu da muke kissanta muku a cikin alkur'ani, ibratun liulil albab. Allah ce akwai ababen izina da darasi. Allah ce ga ma'abuta hankali. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Allah ce cikin kissoshin da muke baku a Qur'ani akwai ababen daukan darussa, akwai ababen daukan wa'azi izna ga waɗanda suke da hankali. Ma kana hadithan yuftara. Allah ce ba fa kirkirarren labari bane. Ba kirkirarren labari bane, ba wani ne ya zauna ba, wani abu ne ya faru. Ya kamata ka ankara, wani abu ne ya faru dubban shekaru a baya, aka ɗauko shi aka kawo maka cikin Qur'ani. Ai kaga akwai sakon da ake so a nuna maka.
akwai karatun da ake so a maka bitarsa a cikin wannan kisan. To yana da kyau waɗannan kisoshi mu natsu mu nazarce su mu ga yadda abubuwan suka kasance domin ya zama na izna. Shi mai hankali yana ɗaukan darasi ne daga wanda ya gabace shi. Yana daga cikin muhimmanci fa'ida na karanta tarihi ko kisa. Za ka ɗauki izna, idan ka ƙi kai sai a zo a ɗauki izna da kai. In ka ƙi kai sai a zo a ɗauki izna da kai. Wallahi ba wadda yake ƙaunar bayi kamar Ubangijinsu. Ba abin da ke tattare da Alƙur'ani da Sunna, wallahi kamar rahama da jin kai ga bayin Allah. Allah ya samu wa'astu da abin da ke ciki na wa'azi. Allah kuma ya ba mu ikon amfani da shi. To sai Allah ya ce, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Allah ya ce, laƙadi arsalna Nuhan ila ƙaumihi, haƙiƙa mun aiki annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zuwa ga mutanensa. Faƙala sai ya ce, ya ƙaumi ya ku mutane na, ubudullaha ku bauta ma Allah, malakun min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, yace haƙiƙa ina jiye muku tsoron azabar wani ini mai girma. Kun ji sakon annabi Nuhu? To haka duk annabin da muka zo kansa, wannan shine furucin farko da yake fara gaya wa mutanensa. Ubudullaha malakum min ilahin gairuhu, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abun bauta da gaskiya in ba Allah ba. Kadaita Allah da bauta shine lamba ɗaya a rayuwarka. Duk abin da zai biyo baya. Dalilin da yasa Allah ya halicce ka shine don ka kadaita shi da bauta. Wannan shine magana na farko da annabi Nuhu ya fara gaya wa mutanensa. Jama'a, annabi Nuhu shine manzo na farko a duniya. Shine manzo na farko, shi Allah ya fara ɗagawa yayi da'awa, ya kirayi mutane zuwa ga tauhidi, zuwa ga kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, da kuma raba su da kafirci da shirka.